أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yau zan kawo tsakure daga cikin tarihin hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na gaskiya, wanda yake gwada yadda ya yi matuƙar riƙo da gaskiya komai sarƙaƙiya, sannan kuma ya ƙalubalanci masu adawa da shi da su zo su gwada irin gaskiyar da yake da ita, wato Masihul Mau'ud alaihi salatu wassalam kenan. Da farko bari in fara gabatar da raddin da Masihul Ma'ud ya yi ga wani gawurtaccen mai adawa da shi, wato Muhammad Hussein Batalvi, wanda ya zagi Masihul Ma'ud alaihi salam, ya masa laƙabin cewa kafiri ne kuma shi maƙaryaci. Masihul Ma'ud alaihi salam ya yi raddi wanda yake bayyananne, buɗaɗɗe, kuma ya kasance ƙalubale ne ga kowa da cewa duk wanda yake ƙoƙarin yin hukunci bisa gaskiya ba zai yarda da wannan ƙazafi da aka yi masa a matsayin gaskiya ba. To amma ko da ike idan mutum ya rufe idanuwansa ba zai iya ganin haske ba, wannan kuma shine halayyar malaman wannan zamani. Wata rana Muhammad Hussein Batalvi Sahib ya rubuta Masihul Mau'ud alaihi salatu wassalam wasiƙa. A cikin wasiƙar sai yake bayyana shi a matsayin maƙiyin musulunci, kuma kafiri, kuma maƙaryaci, Allah ya kiyaye. Masihul Mau'ud alaihi salatu wassalam sai ya yi masa cikakken raddi, inda yake cewa idan kai kyakkyawan nazarin rayuwata da buɗaɗɗiyar zuciya, farar zuciya ta masu son gaskiya, to za ka samu hujja ingantacciya cewa Allah subhanahu ta'ala ya daɗe yana kare ni daga daudar ƙarya. Har wani lokacin ma kotu na turawa za su sanya rayuwa ta cikin hatsari, sannan kuma ba zan taɓa yin ƙarya ba ko da lauya ya ba da irin wannan nasiha. Wato, a nan gurin ana cewa dukkansu sun ce idan ya yi ƙarya za a goyi bayansa. Amma Masihul Mau'ud alaihi salam ya ce, Allah buwayi ya bani ikon yin watsi da rayuwata da ƙimata domin ɗaukaka gaskiya. Kuma da yardar Allah buwayi na zaɓi gaskiya na fifita ta akan rayuwata da ƙimata. Kuma sau da dama na fuskanci hatsari, kuma sau da dama nakan yi watsi da sha'awa da buƙatun mahaifina da ‘yan uwana domin tsoron Allah, amma ba zan rabu da gaskiya ba. Sannan ya ci gaba da cewa na yi rayuwata a wannan gari, haka kuma a Batala da ke Kadiyan. Shin akwai wanda zai taɓa cewa na taɓa yin ƙarya? Saboda haka idan ban taɓa yi wa mutane ƙarya fa tun daga farko saboda Allah, sannan sau da dama ina sadaukar da rayuwata da dukiyata domin ɗaukaka gaskiya, to don me zan kuma ƙallafa wa Allah ƙarya? Batalvi Sahib ya kuma rubuto a cikin wannan wasiƙa cewa ƙarya da yaudara ta zame wa Masihul Ma'ud jini, wato tamkar dai ɗabi'arsa ce, Allah ya kiyaye. Alhali a gaskiyar lamari wannan ƙarya ce da kuma ƙazafi shi wannan malami ya yi,
wanda ƙazafi ne kuma da ba shi da tushe kwata-kwata. Saboda haka ne Masihul Ma'ud alaihi salam da yake masa raddi sai ya rubuta cewa, Shak Sahib, duk wanda yake da tsoron Allah kuma wanda yake mai tsatso na asali tun farko ba zai ƙazafa wa ɗan uwansa ƙarya da ɓatanci ba tare da bincike ba. Amma idan ya yi bincike, idan ya ƙazafa masa wannan ƙarya, to kamata ya a ce ya gabatar da hujja. Saboda haka, idan kana da waɗannan kyawawan siffofi da na faɗi, to ina roƙonka da sunan Allah buwayi, wanda ake rantsuwa da shi, wanda kuma ake rantsuwa a bisa ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka zo ka tabbatar da cewa ina da waɗannan munanan halaye guda biyu da ka ce ina da su. Wato na farko ka zo ka nuna cewa ka ba da shaidar cewa ni maƙiyin musulunci ne kuma ni kafiri ne, sannan na biyu kuma ni maƙaryaci ne. Wato shi wannan malamin ya masa ƙazafin guda biyu. Na farko cewa shi kafiri ne, saboda haka ya zo ya gwada hujja. Na biyu kuma ya zo ya gwada cewar Masihul Ma'ud maƙaryaci ne, sannan Masihul Ma'ud alaihi salam ya ci gaba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa mutumin da ya fi kowa gaskiya mafarkinsa ma yana yin zama gaskiya. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mafarkin mutum a matsayin ƙa'ida ta sanin gaskiyar mutum. Saboda haka kai ma malam kayi da'awar cewa kayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan abin da ka faɗi ba munafunci ba ne ba, kuma kayi matuƙar imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sanin cewa lalle abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya ne, to yanzu da farko bari mu sanya wannan ƙa'ida, mu ga wa za a gane cewa shine mafi gaskiya kuma wane ne yake yawaita ƙarya. Haka zalika Allah subhanahu ta'ala buwayi ya ce a cikin Alƙur'ani, wato a gare su akwai albishir a wannan gida duniya. Ma'ana, wato wata fitacciyar halayya ce ta mumini, idan an kamanta shi da sauran mutane za ka ga cewa mafarkinsa yakan yawan zama gaskiya. Masihul Ma'ud alaihi salam ya ci gaba da cewa, kai ma ka yi da'awar cewa ka yi imani da Alƙur'ani, saboda haka bari kuma mu zo mu duba ta ma'auni ta Alƙur'ani wane ne yake da siffofi na mumini. Mukan yi wannan gwaji ne kamar haka. Farko a yi taro a Batala ko Laho ko Amritsar, a samu shaidu waɗanda za su bayyana, su tsaya a gabansu, sannan a bayyana, kowa ya bayyana mafarkinsa, wanda kuma ya kasance mafarkinsa an tabbatar da cewa shi ne gaskiya, to wanda yake adawa da shi mutane su tashi su ba shi laƙabin kazzab, maƙarici, dajjal, jujal, kafir, kafiri, akfar, mafi munin ƙarya, ko kuma mal'un da la'ananne, ko kuma duk wani laƙabi dai da za a yi masa. Amma idan ka gaza, to aƙalla dai ni zan ba ka watanni 6 ka buga wani mafarki naka wanda ke bayyana abin da ke ɓoye. Ni ba wai kawai zan bayyana mafarkina wanda ya gabata ba, zan ma bayyana mafarkin da na yi kwanan nan. To kamar yadda kai da'awar cewa ka yi imani da Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ma zuci da ruhi na yi imani da abin ƙaunar mu wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wannan littafi wato Alƙur'ani. Saboda haka wannan gwaji ne zai bayyana wane ne mai gaskiya, wane ne kuma mai da'awa ta ƙarya. Masihul Ma'ud alaihi salatu wassalam ya ƙara da cewa, to idan na faɗi wato a bisa ƙa'idar gwajin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani ya saka, to kai ka zama mai gaskiya. Kuma ni kamar yadda ka faɗi sai a ɗauke ni a matsayin kafiri, jujal, ko kuma shaiɗan, ko maƙaryaci, ko mai ƙirƙirowa. Kuma a irin wannan lokaci sai ya zama dukkan shakkunka da dukkan abin da ya faɗi da ka faɗi zai zama gaskiya. Wato cewa na yaudari mutane ta hanyar rubutun barakinar Ahmadiyya, na handami kuɗinsu ta yi musu hanyar yi musu alƙawarin za su samu dace da karɓar addu'a, sannan ni kuma ina rayuwa ne a bisa dukiya ta haram. To amma kuma idan falalar Ubangiji wacce a kodayaushe tana tare da muminai da masu taƙawa, ta tabbatar da gaskiyata,
to kai yanzu ka gaya mini, shin dukkan wa'annan laƙabi ba za mu danganta wannan kawu naka, wato kanka wanda kake mayaudari ba? Saboda haka wannan shine ƙalubalen da Masihul Ma'ud ya gabatar masa. Sannan sai Masihul Ma'ud ya ci gaba da cewa, kai ka sanya ni cikin kunci sosai, amma na ci gaba da haƙuri. Amma duk da haka baka nuna alamun jin tsoron wannan buwayi, wato Ubangiji wanda ya san ka ba. Amma Allah ya min wahayi game da kai da mutane irinka masu mummunan zuciya, cewa zan ƙasƙantar da wanda ya nemi ya ƙasƙantar da kai. Sannan Masihul Mauda alaihi salam sai ya ci gaba da cewa, domin haka yanzu ka sani cewa lokaci ya kusa da Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana cewa kai maƙaryaci ne ga wannan zargi da kai mini. Sannan kuma zai saukar maka da dukan wa'annan azaba da za ta ƙasƙantar da kai kamar yadda ake ƙasƙantar da munafiki maƙaryaci. Kai kana da'awar kayi imani da Alƙur'ani da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kamar yadda malamin yake da'awa. Saboda haka idan wannan da'awa taka gaskiya ce, shigo filin daga a yi gwaji, domin Allah subhanahu ta'ala ya yi mana hukunci tsakanin ni da kai. Sai a ƙaryata a kuma wulaƙanta wanda yake maƙaryace kuma jujal. Domin a wannan lokaci wani abu da ke goyon bayan gaskiya ya bayyana a zuciyata, ba kuma zan iya kau da shi ba tunda ba ni ne na sa shi ba. Ubangiji ne ya sanya shi. Wato kamar yadda kake kira na kafiri kuma maƙaryaci, ka ce wai ƙarya siffa ta ce, to ina roƙonka da sunan Allah buwayi, ka fito kai tsaye mi gaba da gaba a bisa sigar da aka bayyana, domin a tabbatar da wane ne maƙaryaci jujal kuma kafiri a bisa ma'auni na Alƙur'ani da kuma ma'aunin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Wato anan Masihul Mauda alaihi salam sai ya ci gaba da cewa, akwai kuma wani ma'auni inda kuma ake iya gane gaskiyar mai gaskiya, wanda Allah subhanahu ta'ala da kansa ne ya sanya wannan ma'auni. Wato wani lokacin mutum yakan shiga cikin wani bala'i yadda za ka ga tamkar ba zai iya kubuta daga wannan bala'i ba sai fa in yayi ƙarya. To a irin wannan lokaci ne ake gwada ɗabi'arsa, shin tana da ɓurɓushin ƙarya ko kuma dukansa mai gaskiya ne. Wato shi wancan malami ya yi ƙazafi cewa Masihul Maud yana da ɗabi'ar ƙarya. Saboda haka Masihul Maud sai ya raddi da cewa a lokacin bala'i da jaraba mutum kan san cewa ɗabi'arsa tana da ɓurɓushin ƙarya ko ƙarya. Wato a irin wannan mawuyacin hali zai gane cewa shin bakinsa zai faɗi ƙarya yayin da yake neman kuɓutar da rayuwarsa ko mutuncinsa ko dukiyarsa. To saboda haka ni na fuskanci irin wannan mawuyacin hali, wadda idan na ce zan kawo za ka ga zan tsawaita magana, amma zan kawo maka misalai guda uku da kuma wannan niyyar zan yi. Saboda haka kai ma idan ka shiga irin wannan mawuyacin halin da zai bayyana gaskiyarka, ina roƙonka da sunan Allah buwayi, ka zo ka kawo su tare da hujjoji, domin a san cewa da'awarsa ba kumfar baki ba ce ba, cewa ko a lokacin bala'i da jarabawa baka yi ƙarya ba. Masihul Mauda alaihi salatu wassalam sai ya ba da nasa misalan, inda yake cewa zai kawo guda uku kamar yadda ya riga ya faɗi. Sai ce ɗaya daga ciki shine bayan rasuwar mahaifina, ɗan uwana marigayi Mirza Gulam Qadir, da ni da shi aka kai mu ƙara a kotu a Qadian, wanda Mirza Azam Beg na Lahu ya kai mu ƙara wai domin wata dukiya. Na san cewa wannan dukiya gaskiya su ma ba su mallake ta ba, mu ma kuma a wannan lokaci ba mu ne masu mallakinta ba, tun da dacen an riga an kwace mana ita a lokacin mulkin wa'annan mabiya addinin Sikh. Domin ƙara karɓar wannan dukiya, mahaifina ya yi hasarar rufi 8,000, kuma wa'annan 'yan uwana ba su ba da ko kwabo ba. To amma duk da haka sai ne addu'a, inda na samu wahayi daga gurin Ubangiji, inda Allah ke cewa zan amsa dukkan addu'o'inka, amma ba dangane da wannan dukiya ba. Wato ma'ana dai wannan addu'a ta Masihul Maud alaihi salam ba za ta samu karɓuwa ba. Saboda haka bayan wannan wahayi ne sai na gayyaci ɗan uwana tare da dukkan mazaje da mata na dangin wasu har yanzu suna raye, na tattara su a guri ɗaya, na yi musu bayani da cewa kawai
su rabu da wannan dukiya da ƙara domin Allah bai so a shigar da ita ba. Amma ba su yadda ba, suka ce ai da can mallakinsu ce kafin a ƙwace wa mahaifinsa saboda haka yanzu dole sai sun zo sun ƙwaco ta. Ni kuma na jurewa hasarar dukiyar da na yi. Masihul Mauda alaihi salam ya ce, tunda Allah ya ce in bari, to zan haƙura. To, yanzu dukkan waɗanda suke maƙiyana su ma shaida ne, domin dukkan al'amarin wannan gidaje an danƙawa ɗan uwana ne, kuma ne masa nasiha da ya rabu da su, amma yaki daga bisani kuwa sai da ya hasara. Masihul Mauda alaihi salatu wassalam sai ya kawo misali na biyu, wanda shi ne kamar haka. Kusan shekaru 15 ko 16 ko kuma ma sama da haka, na tura wata maƙala da na rubuta domin a buga ta wato hannun wani mabiya addinin Kirista mai suna Raliya Ram, wanda lauya ne mazaunin Amritsar, wato lauya ne kuma edita ne na jarida. Sannan wannan maƙala tana goyon bayan Musulunci, sannan radi takewa ga mabiya addinin Arya. Sannan na tura wannan wasiƙa maƙala a cikin ƙunshi ne, sannan sai na saka wasiƙa a ciki. Wannan wasiƙar kuma tana goyon bayan Musulunci da kuma raddi ga addinin da ba na Musulunci ba, na ce a buga su. To shi wannan editan mabiya addinin Kirista a sanadiyar bambancin addini sai ya fusata, sai yake ganin ai yanzu ya samu damar da zai kunyata ni, domin wai ai sanya irin wannan wasiƙa tare da wannan maƙala ya saɓa wa doka, ni kuma ban san da wannan doka ba. To a wannan lokaci za a yanke wa mutum hukuncin biyan rufi 500 ko kuma ya wata 6 a gidan yari. Saboda haka sai ya zama mai isar da saƙo ga ofishin tura wasiƙu inda aka shigar da ni ƙara. To ko kafin a turo min wasiƙar wannan ƙara, Allah subhanahu ta'ala ya yi nuna min kashafi inda na ga Raliya Ram, wato wannan lauya, ya turo mini maciji domin ya sare ni, amma na ɗauke shi na mayar da shi kifi, na soya shi na tura masa. Sai na samu wannan cewa ishara ce cewa wato za a sagar da ni ƙara, amma kuma Allah zai taimaka mini. Saboda haka sai aka kira ni headquarter, wato cibiyar wannan yanki ta Godashpo. Sannan dukkan lauyoyin da na tuntuɓa sai suka ce gaskiya babu hanyar da za a kubuta, sai dai kawai in ce ban saka wannan wasiƙa a cikin wannan ƙunshi ba, in ce ma Raliya Ram ne shi da kansa ya saka wannan wasiƙa. Haka kuma lauyan ya tabbatar min da cewa idan na faɗi irin wannan magana, sai ya zama sai dai shaidu ne za su zo su yanke hukunci, wato ni ma kuma za a ƙyale ne in tafi ta hanyar kawo shaidu guda 2 maƙaryata. In ba haka ba babu yadda za a yi, dole sai an yanke min hukunci. Ni kuma na ce musu to gaskiya babu yadda zan rabu da gaskiya a kowane hali nake ciki, saboda haka koma me zai faru ya faru. Saboda haka wannan rana ko washe gari ne muka je kotu na wani malamin Ingilishi, sannan sufritandan gidan wasiƙa ya fito yana goyon bayan gwamnati, sannan alƙalin ya zo da kansa ya rubuta abin da na faɗi. Kafin ya fara rubuta sai min wannan tambaya, shin kai ka sanya wannan wasiƙa a cikin wannan ƙunshi? Na ce masa e. Kuma wannan wasiƙar taka ce? Na ce e. Na ce masa e, wannan tawa ce, kuma wannan ƙunshi na ne, sannan na tura wannan wasiƙa ne ta hanyar sata a cikin wannan ƙashi da maƙala take ciki, amma ba wai don na tauye wa gwamnati kuɗin shiga ba ne ba, a'a, ko kusa ba haka ba ne ba. Ni da wannan wasiƙar da wannan maƙala na ɗauke su ne a matsayin abu ɗaya, wannan shi ya sa kawai na sa su. Sannan ita kanta wasiƙar ma ai ba wani batu take dangane da ni ba. Saboda haka da jin wannan magana, Allah subhanahu ta'ala sai ya karkatar da zuciyar wannan alƙali da ya goyi bayana. Wannan ɗan adawa shi sufritandan gidan wasiƙa ya fara ihu, suka dinka dogon jawabi, ban fahimci me suke faɗi ba, amma a duk sanda ya faɗi wata magana sai shi alƙalin ya ce no, no, wato a cikin harshen Ingilishi. A haka daga ƙarshe, bayan wancan shi sufritandan ya gama dukkan hujjojinsa, ya bayyana fushinsa, sannan sai shi alƙalin ya rubuta
nasa hukunci. Daga nan sai yake ce mini, kai yanzu kana iya tafiya. Da jin haka sai na fito daga kotun ina mai matuƙar godiya wanda yake matuƙar karamta ni, wato Allah buwayi, wanda ya bani nasara ko da ma akan wato ɗan Ingilishi Bature mai adawa. Masihul Mau'ud alaihi salatu wassalam ya ce, na san sosai cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kubutar da ni ne a wannan lokaci a sanadiyar riƙo da gaskiya. Kafin wannan lokaci na yi mafarki inda na ga mutum ya miƙo hannunsa zai ɗauke min hula. Na ce masa, me za ka yi? Sai ya bar min hular inda yake cewa, to babu damuwa, babu damuwa. Sannan Masihul Mau'ud alaihi salam sai ya kawo misali na uku inda yake cewa, daga cikin wa'annan abu da ya faru shine ɗana Sultan Ahmad ya shigar da wani mabiyin addinin Hindu ƙara da a rushe gidan da wancan ya gina a filinmu. To gaskiya a lokacin shigar da wannan ƙarar sun faɗi wani abu wanda yake ba daidai ba, wanda zai sa kuma a yi watsi da ƙarar. A haka kuma sai ya zama ba wai kawai Sultan Ahmad ba, har ni kaina zan yi asarar filina. To sai shi wancan mutum mai neman kare kansa sai ya ɗauki damar wannan kuskure da suka wajen shigar da ƙarar, sai ya ce ni zan zama shaida. Wato a nan gurin sai ya ce Masihul Mau'ud ne zai zama shaida, kuma abin da ya faɗi za a yarda da shi. Masihul Mau'ud alaihi salam ya ci gaba da cewa, sai na je Batala na zauna a gidan Babu Fataiddin wanda yake kusa da kotun Batala. Wato ƙarar tana kotun wannan mabiyin addinin Hindu alƙali, amma kuma yana fama da ciwon ƙafa. Sai lauyan Sultan Ahmad ya zo gare ni ya ce mini, yanzu an kusa kiranmu da mu shiga kotu, me za ka ce musu? Sai na ce musu, zan gaya musu gaskiyar lamarin da na sani, inda yake cewa, to sai lauyan ya ce, to ai ba ma sai ka je kotun ba, ni da kaina zan je in janye wannan ƙara. Ma'ana dai ba sai an je kotu ba, tunda idan ya faɗi gaskiyar da ya sani, kaga dama ba za su ci nasara ba. Masihul Mau'ud alaihi salatu wassalam ya ce, a haka suka yi hasarar wannan ƙara da hannuna, amma na yi ne domin riƙo da gaskiya. Ni na fifita gaskiya domin neman yardar Ubangiji akan wata dukiya. Masihul Mau'ud alaihi salatu wassalam kawai yardar Allah yake so. Saboda haka wa'annan misalai na ƙarshe su kansu akwai shaidu. Shaida ta farko akwai Sheikh Ali Ahmad lauya daga Daspo da kuma Sardar Muhammad Hayat Khan. Sannan kuma har yanzu ƙara tana wannan kotun ko? Sannan shaidu na ƙara ta biyu akwai Babu Fataiddin da kuma lauyan kansa wanda ban tuna sunansa ba. Sannan kuma da shi kansa alƙalin wanda yanzu an tura shi Ludhiana. Wannan ƙara ce tsawon shekaru 7 da suka gabata. Sannan na tura kuma da Nabi Baksh Fatari wanda ya kasance mai karɓar kuɗin shiga ga gwamnati na Batala, shi ma shaida ne game da wannan batu. To yanzu sai Masihul Mau'ud yake cewa, yanzu ya kai kai ma idan ka fuskanci irin wannan ƙalubale wanda za ka ga cewa rayuwarka da mutuncinka da dukiyarka suna fuskantar barazana idan ka faɗi gaskiya, amma duk da haka kai riko da gaskiya ba tare da dukiyarka ko rayuwarka ba, to ina roƙonka ka zo ka gaya mana tare da hujja, domin ni tunanina shine mafi yancin malamai kumfar baki ne, shirye suke da su siyar da addininsu su karɓi nan kuɗi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaman ƙarshen wannan zamani sun fi kowa munin ɗabi'a. Haka zalika kuma marigayi Siddiq Hassan Khan, wanda kai kanka ka yarda cewa mujaddadi ne, ya yarda cewa a cikin hijijul kirama wannan ƙarshen zamani shine wannan zamani da muke ciki. Saboda haka mutum kai tsaye ya yarda da nagartar irin wa'annan malamai, yana ƙaryata kenan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin haka bari mu zo mu ga naka kai kuma rayuwar, idan ka gaza kuma to gaskiya za mu ce to kai kawai kana riko da kumfar baki ne na daƙawa, amma ba tare da shaida ba. Saboda haka game da abin da ke zuciyarka kuma Allah shine mafi sani cewa shin ka taɓa rantsuwa akan ƙarya? Ni ban sani ba, Allah shine mafi sani, tun shine mafi sanin abin da ke ɓoye ko kuma waɗanda suke tare da kai.
To, wato mutumin da ya kasance ya faɗi gaskiya a lokacin jaraba kuma bai yi watsi da gaskiya ba, to wannan shine mai gaskiya. Idan kana da shi, zo ka gaya mana, in ba haka ba, ka ji tsoron Allah, kada Allah ya ci gaba da bayyana rauninka. Sannan game da wancan ƙara da aka ambata, wato musamman ƙarar da Mirza Sultan Ahmad ya shigar game da wannan gida da aka ce a rushe, an rawaito cewa akwai wani mabiyin addinin Hindu da ake kira Shankar Das, kuma yana da mukami a gwamnati a yankin Jammu. A Qadian sai ya ƙwace wa wato fili na su Masihul Maud alaihi salam kusa da gabashin Masjid Aqsa, inda ya gina gida. To, wanda daga bisani ne an gina ofishin Sadr Anjuma Ahmadiyya a wannan guri. Mirza Sultan Ahmad ya shigar da shi ƙara da a rusa wannan gida, to amma kuma sai ya kuskure wajen shigar da ƙarar. To a sanadiyar haka ne sai suka yi hasarar wannan ƙara, wanda shi kansa Mirza Sultan Ahmad da Masihul Maud suka yi hasara. A sani cewa wannan fili ba na wancan ba ne ba Shankar Das, amma sai dai ginin da ya gina gaskiya ne. Wato ya mallaki dukiyar, ya ƙwace ta, sai ya zo ya gina gida. To, ita wannan ginin gidan ne su kuma 'yan adawa suka nemi su kafa a matsayin hujja. Saboda haka sai suka ce Masihul Maud ya zo ya kafa hujja, ya zo ya zama shaida, domin duk da sun san suna adawa da shi, sun san Masihul Maud alaihi salam ba zai goyi bayan ƙarya ba, kuma haƙiƙa zai ce wannan gida na wancan mutum ne, amma dai filin ba nasa bane ba. Kuma haka abin ya faru. Lokacin da shi Mirza Sultan Ahmad ya samu labarin cewa ai Masihul Maud da aka kira zai faɗi gaskiya, shi kansa ya san Masihul Maud ba zai yi ƙarya ba, saboda haka sai ya janye wannan ƙara. Ala ayyi halin, tarihin wannan babban gida shine ya shahara da suna gidan Shankar Das, kamar wanda na faɗi mutum ne mai matuƙar adawa da ƙiyayya. Daga can saman gidansa yakan iya hango farfajiyar gidan Masihul Maud alaihi salatu wassalam. Wannan shi ya sa ma aka shigar da wannan ƙara. Sannan kuma domin nuna ƙiyayyarsa, wannan mutum yana da ɗabi'ar zama a ƙofar gidansa ya dinka zagin masu wucewa zuwa sallah a Masjid Aqsa. Ya yi dukkan amfani da wata kafa domin cutar da mutane. Yayin da waɗanda ya cutar za su zo gurin Ubangidansu, wato Masihul Maud alaihi salam, su gabatar da ƙorafansu, shi kuma sai ya tabbatar musu da cewa ku yi haƙuri, domin babu wanda zai iya ƙalubalantar fadar Ubangiji. Ma'ana dai a nan gurin Masihul Maud yana cewa shi yana tunanin cewa yana da tasa fadar, amma mu fadar ta Ubangiji ce, babu kuma mai iya ƙalubalantar ta. Kuma haƙiƙa waɗanda Allah ya ƙaddara za su gani sun gani, waɗanda za su ji kuma sun ji, cewa wannan babban gida na wannan Das daga baya ya kasa zama, shi da kansa sai da ya bar gidan, ko dai sadaziyar rashin lafiya ko wani abu. Daga bisani Sheikh Yaqub Ali Irfani ya sai gidan. Sannan 1932 aka samar da ofisoshi na Sadar Anjuma Ahmadiyya, wanda Hadar Muslih Ma'ud radiyallahu ta'ala anhu ya buɗe. Wannan yana daga cikin bayyanar ƙudurar Ubangiji, cewa sunan wannan mutum wanda bisa girman kai baya barin masu zuwa ibada su wuce ta ƙofar gidansa, da yardar Allah yanzu sunansa ya kau a ban ƙasa, kuma gidan gabaki ɗaya ma da ma yanayin gaba ɗaya yanzu ya zama ɓangare na masallacin Aqsa. Saboda haka wannan ita ce matuƙar shaida ta gaskiya ta Masihul Maud alaihi salam, cewa baya watsi da gaskiya, bai kuma damu da wani kima ko matsayi ba, bai kuma damu da hasarar dukiya ba. Wato tamkar da ya sadauka da dukkan waɗannan abubuwa da hannunsa. Allah ya karɓi wannan sadaukarwar, sannan kuma ya bashi albarka mai ɗimbin yawa. Yau kusa da Minaratul Masih gaba ɗaya ya zama guri na ibada na bautar Allah ɗaya. Hadarat Muslih Ma'ud da yake sharhi game da wannan lauyan da ya kula da wannan ƙara, sai yake cewa a wancan lokaci Sheikh Ali Ahmad Sahib mai wakiltar Godespo yakan wakilci Masihul Maud alaihi salam a al'amura na kotu. Da ya dubi rayuwar Masihul Maud mai tsarki, duk da bayar da awarsa, kuma ko da yake shi ba ɗan Ahmadiyya ba ne, amma yana mutunta Masihul Maud alaihi salam, ya taɓa cewa babu wani mai shaida da zai iya ba da shaida game da wannan wasiƙa cewa kai kasa,
saboda haka kana iya sanya ta a matsayin shela kawai. Wato anan Masihul Maudi yana bayyana abin da ya faru ne game wannan ƙara. Sai yake cewa wato ba tare ma da kayi ƙarya ba, kana iya cewa wannan wasiƙa kawai sanarwa ce. Amma Masihul Maudi alaihi salam ya ƙirƙo da wannan shawara, yake cewa ba zan yi haka ba, domin wannan bambancin ma ai zai saɓa wa ƙa'ida ta gaskiya. Ba shakka na sanya wasiƙa, kuma ɓangare ne na wancan maƙalar da na tura, amma duk da haka wasiƙa ce. Saboda haka zan ce na tura wasiƙa, don me zan ƙaryata abin da na faɗi. A sanadiyar haka da ya bayyana a gaban kotu, aka tambaye shi ko ya sanya wasiƙa, sai ya ce wannan gaskiya, kuma sai ta yi tasiri akan sauran mutane, amma kuma musamman ta yi tasiri akan kotun, har aka sake shi. Alƙalin ya ce a bisa wani ɗan kuskure bai kamata a tuhumi wannan mutum mai gaskiya ba. Sannan game dai har ila yau wannan ƙara ta wasiƙa da kuma lauyar Hadrat Sheikh Yaqub Ali Irfani ya rawaito cewa shi da kansa Sheikh Ali Ahmad Sahib ya gaya mani, wato lauyan ne da kansa yake gaya Hadrat Sheikh Yaqub Ali Irfani da kansa, inda yake cewa wato ƙarar an shigar da ita ne a kotun Dina Nagar. Ya ce na yi matuƙar ƙoƙari in tabbatar da cewa Mirza Sahib, wato Masihul Maud alaihi salam, ya ce bai sanya wasiƙan nan a cikin ƙunshin nan ba, domin ni da muka bincike babu hujja za ta nuna cewa lalle daga cikin wannan ƙunshi ne aka samo wannan wasiƙa, kuma babu wanda zai bashi shaida. Kawai za mu ce a sanadiyar bambancin addini ne Lala Ram yake nuna adawa, amma gwargwadon dagewa ta Mirza ya ƙi. Sai nake ce masa gaskiya idan baka yadda ba, to ba za mu ci nasara ba, kuma ba na son a ƙullafa danginku ƙazafi na ƙarya. Amma duk da haka ya ƙi. Ya ce Masihul Maud alaihi salam bai yadda da shawara ta ba. Ya ci gaba da cewa ni kuma sai na shiga cikin damuwa cewa idan yanzu muka yi rashin nasara alhali ina lauyarsa, to gaskiya za ta yi ɓatanci ga iyalan. Saboda haka yayin da iyalan Mirza Sahib suka ce karya karyata, sai na ɗauki wannan dama, sai na ce to ba zan wakilce shi ba. Wato na ce idan ba ka yarda da shawara ta ba zan ci gaba da wakiltar ku ba. Wato a tunanina shine nan gurin zai gamsu, ko kuma za a shigar da su ƙara a kama su da laifi, sannan sai a tuhumi lauyansu da cewa ai shine bai ba da kyakkyawan shawara ba. Ma'ana dai a nan gurin shi lauyan ya yarda cewa lalle za a yi wa Masihul Maud hukunci, kuma idan aka yi wannan hukunci sai a ce lauyan ne bai yi aikin da ya kamata ba. Saboda haka shi ma domin wai kai ya ɓata sunansa, sai ya ce ba zai sake wakiltarsa ba, ya bar wannan aiki. To sannan kuma aka ci gaba da wannan ƙara dai har ila yau. Lauyan ya ce abin mamaki kuma sai na ga an yi watsi da wannan ƙara. A nan ne kuma sai na yi mamaki, na yi nadama, domin da a ce ina tare da su, da ni ma na kasance cikin wannan nasara, amma dama ta wuce. Sannan yayin da yake sake tattauna wannan batu, Sheikh Ali Ahmad Sahib sai yake matuƙar yaba gaskiyar Masihul Maud alaihi salam. Sannan ya ci gaba da alaƙa da iyalansa har ƙarshen rayuwarsa. Masihul Maud alaihi salam yakan nemi shawararsa game da al'amura na kotu, sannan yana mutunta shi. Sannan game da dai al'amura daban-daban, Hazrat Sheikh Nur Ahmad Sahib ya ce mahaifinsa da baffansa sukan ce ƙauyensu yana ƙarƙashin cikin gadon dukiyar Mirza Sahib na tsawon shekaru. Masihul Maud alaihi salam ya zama wakili na mahaifinsa, kuma su suna bin sa kotu zuwa sau da dama. Yana matuƙar riƙo da gaskiya, kuma ko da ya kasance ba za su ɗanci nasara ba, haƙiƙa ba zai taɓa barin gaskiya ba kuma zai taɓa barin ƙarya ta kusance shi ba. Hazrat Mian Alayyar Sahib ya rawaito cewa lokacin da Masihul Maud alaihi salam ya kai kusan shekaru 25 ko 30, mahaifinsa sai aka dinka shigar da ƙara tsakaninsa da waɗanda aka ɗiba suna aiki a farfajiyarsa a sanadiyar wata bishiya da aka sare. Shi mahaifinsa yana gani a matsayinsa na mai fili shi ke da mallakin wannan bishiya. Saboda haka sai aka shigar da ƙara a Godasfor, inda Masihul Maud alaihi salam aka tura shi da shaidu guda biyu. Wata rana bayan sun tsallaka wata ƙorama suka isa wani ƙauye da ake kira Fatanan Wala.
sai masihul mawu suka nemi su huta. To sai yake cewa ni mahaifina fa ya dage, bishiya fa tamkar kayan amfanin gona suke, wayannan mutane kuma talakawa ne, idan sun sare ta menene abin cutarwa. Kuma idan mun duba ma ko a kotu ba za ka iya cewa wannan bishiyar tamu ce baki ɗaya ba, tana iya yiwuwa su ma suna da wani ɗan kaso nata. Wato su masu mazauna wannan fili sun yarda da Masihul Maud alaihi salam, saboda haka waɗanda suke zaune wannan guri na tsawon lokaci da aka tambaye su game da al'amarin, sai ba tare da wani shayi ba suka ce kana iya tambayar Mirza Sahib da kansa, wato ma'ana ma'aikata mazauna wannan guri suka ce a tambayi Masihul Maud alaihi salatu wassalam da kansa, domin duk abin da ya faɗi za su yadda, domin shi baya ƙarya. Sanadiyar haka lokacin da alƙalin ya tambayi Masihul Maud alaihi salam cewa, sai ya ce ni a ra'ayina bishiya fa tamkar kayan amfanin gona ce, kamar yadda muka ce za mu dinka raba kayan amfanin gonan, aka za mu raba wannan bishiya. To a sanadiyar haka sai Masihul Maud alaihi salam wannan kotu ta yanke hukunci tana goyon bayan waɗanda suke aiki a wannan guri. Da Masihul Maud alaihi salam ya koma Qadian, sai Hazrat Mirza Gulam Murtaza ya tambaya game da abin da ya faru. Shi wannan wanda ya bi sai ce a tambayi Masihul Maud, domin shi ne je cikin kotu, ni ina waje. Da aka kira Masihul Maud alaihi salam sai ya bayyana duk abin da ya faru. Da jin haka sai mahaifinsa ya fushi da shi. Ala ayya halin waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke bayyana gaskiya ta Masihul Maud alaihi salam. Akwai ɗaya daga ciki da aka yi dogon sharhi dangane da raddi da aka yi wa wani malami. Ala ayya halin dai Masihul Maud alaihi salatu wassalam a kowane lokaci yana fifita gaskiya, baya taɓa kusantar ƙarya, kuma yana matuƙar kwaɗaitar da mabiyansa da su riko da gaskiya. Kuma gaskiya daga ma cikin sharuɗan mubaya'a shine mutum zai alƙawarin cewa ya kyamaci ƙarya, kuma zai matuƙar kafa kansa akan gaskiya. Domin haka yana da matuƙar muhimmanci a kanmu mai matuƙar riko da gaskiya ta zama wata fitacciyar siffa da ɗabi'a ta mu. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon yin haka. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.